وغلقت الأبواب. Allahu Akbar. Aisha Humaira kenan inda take rero suratu Yusufa, inda ciki aka kawo tarihi kan abin da ya faru ga Annabi Yusufa alaihi salatu wassalam. Muna saurari Aisha Humaira. وقالت هيت لك وقالت هيت لك. Allah ya bada lada, Allah ya bada lada Aisha Humaira. Allah ya sa abin da aka karanta ya yi amfani kuma ya ceto duniya da kiyama. A gaskiya na yi farin ciki ne na same ki kina wannan karatu a cikin burgiya da annashuwa. وقالت هيت لك Waratilil Qur'ana tartila. Allah mai iko a ma gashi tana tiriyan karatu daidai ƙira'atai. قالت هئت لك وغلقت الأبواب. Abin ya burge ni ƙwarai da gaske a inda na ga ita Aisha Humaira tana kautara kamar yadda suke ganin cewa littafi na hanya kan waƙe-waƙe. Ashe a karatu ma ba a bar ta baya ba kamar da kuke ji. وقالت هئت لك قال معاذ. Ƙwarai kuwa dukkan abin da mutum zai yi to ya nemi tsari daga shaiɗan la'ananne kamar yadda a ciki take ambatowa yadda ya zo a nassin aya muna saurare. الله